Masu kallo da sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na kukan kurciya da kan zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da ke nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Shirin kukan kurciya shiri da muke tattauna abubuwan da suka shafi wato al'amuran siyasa, tsaro, tattalin arziki da zamantakewa, matsaloli da kuma hanyoyin da za a magance su. A shirin namu na yau muna tare da wato shugaban kungiyar matasa masu ruwa da tsaki na jami'ar APC na shiyar arewa maso gabashin Najeriya, Honorable Haruna Sardauna. Honorable, barka da zuwa. Barka. An yi fama da gangamin kamfen na neman ƙuri'an talakawa domin a kai ga nasara. Allah kuma ya tabbatar da nasara, duk da cewa yana san har yanzu suna kalubalantar ku a kotu. Honorable, an fara mulkin na amma suna ganin cewa kamar gwamnatin tarayya ta fara saka da bakin zare, duba da yadda a karan farko na shigar wannan gwamnatin an fara da daukan wasu matakai masu zafin gaske da dama daga cikin 'yan Najeriya ke wayo Allah. Tun daga ran da ake rantsar da shugaban kasa ya ayyana batun cire tallafin man fetur, wanda take kuma wannan yayi tasiri, waɗanda masana ke cewa shine ma taimaka wurin ƙara jefa talaka cikin halin da yake ciki a halin yanzu na wayo Allah. An zo yanzu ana batun cire tallafin wutar lantarki, waɗanda abubuwan duk sun haɗu sun haddasa tashin farashin kayayyaki a kasuwanni, rayuwa ya ƙara tsananta. Wasu ma suna cewa sun yi nadaman zaɓar ku a gwamnatance domin ba su tsammanin za ku musu haka ba. Me za ka ci akan waɗannan abubuwa? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda ka gabatar da ni, Hausawa suka ce wai waka a bakin mai shi yafi daɗi. Kamar da ka gabatar da ni ne kuma da Haruna Sardauna, shugaban kungiyar matasa masu ruwa da tsaki na shiyar arewa maso gabashin Najeriya, wato North East Youth Stakeholders Forum, kuma ni ne shugaba na National Renewed Hope Youth Ambassadors na ƙasa gaba ɗaya. A jawabinka da ka fara kamar yadda game da yanayin al'amuran ƙasa yake ciki, abu ne dama wanda yake buƙatar wayar da al'umma kai game da yanayin da ake ciki, domin shi a koda yaushe hakki ne gwamnati ta aiwatar da abu wadda zai samar da mafita ga al'ummata, kuma hakki ne ta fito ta faɗa wa mutane game da wannan kalubale da kuma nasarar da wannan abin zai haifar. So har yanzu gwamnatinmu bata gama cire mataimaka na musamman waɗanda za su ke wayar da al'umma game da duk tsarin da ta kawo ba, shi yasa mutane suke mummunan fahimta. Amma duk tsarin da aka kawo tsararruka ne masu muhimmanci, masu matukar tasirin da za su inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Game da batun da na sani na zaben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima a shugabancin Najeriya da mataimakinsa, wato duk wanda zai fito ya kalubalanci wani tsari da suka kawo ko kuma yanayi da ake ciki yayi gaggawa. Dalilin da yasa nace yayi gaggawa shine shi gaggawa aikin shedan ne. Ya kamata 'yan Najeriya ana bada uzuri idan an kalli wani abu, a tsaya a bada uzuri a kalli wannan abun, kar a ringa kallon yau, a ringa duba gaba me wannan abun zai haifar. Yanzu inda za a yi da na sani ne, ina kallo tun kafin a zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dukkan 'yan takarkaru a cikinsu da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya fito ya ce shi ma idan ya ci zaɓe zai cire subsidy, zai cire tallafin man fetur ɗin nan.
Peter Obi ya fito in public ya ce zai cire subsidy din nan. Shi ma Kwankwaso da dukkan yawancin 'yan takarar nan kowa ya fito ya faɗi dalilin cewar zai cire wannan subsidy din saboda ana neman yaya ƙasar za ta yi survive. Idan ka duba ko gwamnatin da ta gabata ita kanta ta shirya, ita ne ta fara shirya tsare-tsaren da za ta cire wannan subsidy din, to amma sai aka duba yanayin ƙasar yadda ake ciki da bashi da nemo bashi a ƙasashen duniya da kuma bankuna na ba da lamani na ƙasashen duniya da irin waɗannan bankunan ƙasar nan ta yi surviving. In ka duba a wannan lokacin sai da aka kore matakin ɗaukan bashin da Najeriya take yi saboda ƙasar ta yi surviving. To duk wanda zai zo shugabancin ƙasa in dai yana son ƙasar nan ta ci gaba ta yi surviving, babu wani hanyar da za a bi sai an cire wannan tallafin man fetur. Comrade, ba wai cire tallafi ne aibi ba. Masu bin diddigi na cewar da kyautuwai kafin a ce a cire tallafin nan a gudanar da wasu tsare-tsare waɗanda za su rage kaifin jin raɗaɗin abin a jikin talaka. Amma lokaci ɗaya an cire tallafi ba a ƙara wa ma'aikata albashi ba. Ba ya wani tsari na inganta sufuri ko kuma samar da sauƙi a ɓangaren sufuri ba. Ba a yi wani tsari wanda zai ɗan dai rage raɗaɗin cire tallafin ga talakawa ba. Kana ga wannan kamar an gudu ne ba tsira ba. Wannan shi yasa na ce farkon magana ta dalilin da yasa ma ake kallon abin a matsayin matsala aka kasa hango nasarar da abin zai haifar shine gaggawa, kuma shi gaggawa aikin shaɗan ne. Ina mai tabbatar maka a lokacin da shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur a satin farko na fara aikin sa yasa aka kafa kwamiti karkashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Aka kafa wannan kwamitin da kuma haɗin kan gwamnoni domin tsara yadda za a tallafa wa al'ummar ƙasar nan, yadda za a cire su daga cikin wannan ƙangi na yanayi na zafin raɗaɗin wahalhalu na cire tallafin man fetur. Tabbas an samu hauhawan farashin kaya da kuma yanayin abubuwa, amma in ka duba a watan farko ma matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka, kuɗin da aka tura wa kowace jiha ya ninka kuɗin da ake bata a baya, saboda a gaggauta yadda za a yi addressing din wannan challenge din. Sa'an nan kuma abu na biyu, a yanzu kana magana da nake gaya maka, gwamnatin tarayya ta tura kuɗin kowace jiha naira biliyan 5 wadda aka ware domin a siyo kayan tallafi da kuma kayan sauƙaƙa wannan raɗaɗin, irin su kayan sufuri da kayan abubuwa dai na yau da kullum wanda za a taimaka wa gajiyayyu, marasa ƙarfi da kuma dai waɗanda suke da buƙata na musamman na kasassu. Wannan wasu matakai ne wanda aka ɗauka wato a gaggauce na daƙile wannan raɗaɗi. Kuma ina mai tabbatar maka mutane ne ba su sani ba, a duk lokacin da aka samu sauyin gwamnati, idan an zo ka gama tenuwanka akwai wani tsari da ake yi na rufe akawun ɗin gwamnati kafin a yi handing over transition. In aka fara kafin a yi sauyin gwamnati ana rarrafe akawun ɗin gwamnati saboda a rage, a lokacin nan ana wasu na cire kuɗaɗe ba tare da dalili ba tare da, so shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi wannan tsarin, sai aka rufe wannan akawun na ƙanana na ma'aikatun reshe wato MDS da sauran bot da kuma irin su abin nan da ya haka nan ma'aikatu gwamnatin tarayya, to sai aka rufe, kwangila baya fita, ba a payment, ba a kaza ba a kaza, irin waɗannan abun sai ya haifar da raɗaɗi. Kuma ga cashless policy din nan da aka yi ba a gama warkewa ba, wannan abun ya zo shi ya shigo, to irin waɗannan abubuwan su ne suka haifar da waɗannan matsalolin. Ba wai daga jika wannan gwamnatin ba ne, tsari ne na kowane gwamnati, inda za a bi doka sai a rufe waɗannan akawun. To amma yanzu kuma da Haruna Saduna ina zuwa a kodin da ke ganin cewar waɗannan duk abubuwan da suka haddasa halin da ake ciki a halin yanzu shine rashin wato tace shi wannan man a cikin gidan Najeriya. Kuma bisa ga dukkan alamu wasu na ganin kamar wannan gwamnatin ba ta da niyya na ko dai ta gina matatun mai sabbi ko ta gyara waɗanda ake da su, waɗanda kuma in ba an yi ɗaya daga cikin biyun nan ba ne, wahala an shiga kenan. Wannan ɓangaren shi ma abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata a duba, amma ba wai gwamnati ba ta da wani mataki da take shirin ɗauka ba ne. Tabbas akwai mataki wadda in ka duba a yanzu kan nan ma akwai matatan man fetur ɗin nan wanda kusan a Afirka ma babu matatan man fetur da ya kai shi,
wadda karkashin dan jagorancin dan kasuwa shi Dangote ya fara a cikin gida, sannan muna da namu na gwamnati waɗanda a yanzu kan nan waɗannan matatan ba wai an fara aikin yadda za a farfado da su bane, amma gwamnati tana da shiri a tsari na renewed hope agenda. Akwai tsarin farfado da waɗannan matatun man fetur na cikin gida domin sauƙaƙa yanayin yadda ake fuskantar hauhawar farashi na man fetur din. Shine masana suke cewa akwai yiwuwar man fetur din zai faɗo ƙasa zuwa ga wannan matakin, amma a gaggauce. Amma kafin ka ci gaba, a kusan dukkanin ku a gwamnatance da kuma a jam'iyyance idan an zo ana maganan fetur din nan kuna raja'a ne akan matatar Dangote. Wato kamar a yi kenan Dangote shi kaɗai matsayin da ɗan Najeriya individual ya yi abin da gwamnati ta kasa yi kenan. Sannan kuma kar ka manta cewa Dangote ɗan kasuwa ne fa. Idan ya kammala tare kuma da fara aiki a matatarsa zai sayi mai ne kuma ya sayar daidai gwargwadon yadda farashi yake a kasuwar duniya. Tunda zai sayi mai da dala ne, idan ya saya ya tace kuma sai ya buga nawa ya kashe kuma nawa zai ƙara riba. So haka mutane cewa ba lalle bane a samu wani canji mai ma'ana dangane da sayan farashin nan ko da ya fara din. Za a samu. Za a samu ba mai ma'ana ba. Wato idan ka duba tsarin tattalin arzikin Najeriya, a tsari na tattalin arziki a duniya ana amfani da guda uku ne. Akwai socialism, akwai kuma capitalism, akwai mutual economy system. So Najeriya abin da muke operating shine mutual economy, wanda shi kuma mutual economy ta ba da dama ne a gwamnati da kuma 'yan kasuwa su mallaki duk wani abu da zai shafi rayuwar al'umma. Wato abin da ya sa dole za a tsarin tattalin arzikinmu ne na Najeriya ya sa dole a dogara da ɗan kasuwa, a dogara da gwamnati. So ba wai yin kanmu ba ne. Inda a ce muna amfani da socialism ne ba za a dogara da shi ba. Ina capitalism ne kuma da kawai 'yan kasuwa za a dogara da su, saboda su ne suke da wannan iko na mallakan dukkan wani al'amura da ya shafi gudanar da tsarin. Ina zo kafin ka ci gaba, na san dai cewa lokacin da kuke neman ƙuri'un 'yan Najeriya akan a zaɓe ku, dole kuna da watakila ajanda ko manufofi. Duk da cewar dai mun ji wasu daga cikin abokan tafiyar ku sun ma bar tafiyar, sun bar jam'iyyar a lokacin cewar ba manufa mai kyau. To amma yanzu kamar menene manufar ku da kuma tsarin ku dangane da batun sha'anin man fetur din? A jam'iyyance me manufar jam'iyyar APC? A jam'iyyance kuma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu akwai tsari wanda yake cikin kundin wannan littafi da aka buga na renewed hope agenda. A cikin wannan kundi akwai tsari na musamman da aka ɗauka na yadda ɓangaren man fetur ɗin zai samu wato inganci da tsarin da zai samar da sauƙi a 'yan Najeriya. So amma a yanzu kan nan kamar yadda na gaya maka, har yanzu gwamnati ba ta zauna da kafanta dindindin ba. Ministoci da aka naɗa ma gaba ɗaya ba su tsallake sati biyu ba. So akwai wasu mukamai da ake kokarin in an cire za a fara implementing din irin waɗannan tsarurruka, har yanzu ba a fara ba. Amma ina mai tabbatar maka tsarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a bangaren man fetur ana fara aiwatar da shi a watan farko. 'Yan Najeriya za su fara kallon amfanin wannan tsari. In ka duba masana waɗanda suka yi nazari game da wannan tsari na kundi, wato ban ma karanta shi bangaren man fetur ɗin ba, akwai bangaren da na karanta kamar bangaren sauƙaƙa rayuwa. Na yi zurfi wajen karanta shi saboda yanayin yadda nan hankali na fi karkata, saboda yanayin halin da 'yan Najeriya suke ciki da kuma bangaren tsaro. Amma bangaren man fetur ɗin ma akwai waɗanda suka karanta, masana suka nazarta, sun hango cewar fa tsarin da ake ciki din man fetur din zai iya farashinsa zai iya saukowa, 'yan Najeriya za su iya samun sauƙin rayuwa. Wato yanzu abin da yake zafi a 'yan Najeriya din shine gwamnati bata fara cire kwangiloli ba, ma'aikatu ba, akawun din wasu ma'aikatun reshen ma da suke karkashin ministries ba a buɗe ba saboda ba su da jagorori, babu members na board, babu ES, babu chairmans, babu sauran abubuwa. So gwamnati ba daidai ɗaya bane kawai daga shigowanta za ka kalli irin waɗannan abubuwan. To ana fuskantar irin wannan matsin tsawon wata shida, inda mutum zai tuna kowace gwamnati in ta zo sai an fuskanci tsawon wata shida irin waɗannan al'amuran ba su setu ba.
kafin nan su zo su ɗauki hanya. Ina mai tabbatar maka gwamnatin nan tana da tsarin da za ta inganta rayuwar 'yan Najeriya da sai sun yi alfahari da gwamnatin nan fiye da kowace gwamnati da aka yi a Najeriya. Saboda gwamnati ne ta 'yan siyasa waɗanda suke da burin kallon sun sauƙaƙawa rayuwar al'umma, an yi rayuwa na jin daɗi kuma ana kyautata musu zato akan haka saboda sun gani in ka ɗauko shi shugaban ƙasa tsohon gwamnan jihar Lagos ne, an ga yadda yi. Shi mataimakin shugaban ƙasa tsohon gwamnan jihar Borno ne, yayi an gani. So ana da wannan, suna samun kyakkyawan zato a gurin al'umma, kuma wannan kyakkyawan zaton da addu'o'i da haɗa goyon baya da ake ba su tabbas zai tabbata 'yan Najeriya na faɗa musu za su gani. Amma a yaron nan an yi kasan halin da talakan kasar yake ciki kuwa? Tabbas na san halin da talakan kasar nan suke ciki, saboda ni sanin kanka ne a cikin talakawa nan nake. Amma kai dai ba talaka bane. Ni jagora ne na talakawa. Dalili shine a cikin talakawa nan nake zaune, kuma shugabannin nan su ma ina zama a cikin su. To yanzu kamar kai misali a matsayin ka na jagoran talakawa, kamar menene talakawa suke ga muku? Halin da talakawa suke ciki na kuka yau, duk farashin da zai tashi na kayan abinci babu wanda ba sani ba, saboda ina da iyaye, ina da yan uwa. Yanzu kan nan kashe waya na yi masu neman tallafi, masu neman agaji, wanda da sai dai ka bashi umarni ka ce ka zama za ka bashi da karfin da a yanzu zai iya yi. Masu neman tallafi a wajenmu saboda kasancewar muna da alaka da shugabanni kai tsaye sun karu. Yanzu inda a gida nake, yanzu kan nan bana gida, ina birnin tarayya Abuja, amma wayana daga safe zuwa yanzu na karbi kira akalla ya kai su 10, wasu text wanda ko yanzu na gama zan iya nuna maka, wanda bukata ne na neman abinci ko kuma magani ko kuma wani irin ƙananan waɗannan bukatu. To ta wannan abu muke auna cewar tabbas talakawa ana cikin wani yanayi. Akwai yanayin da kuma in an samu sauki za ka kalli kai ma ba a yi maka complain. To yanzu misali idan muka duba tsare-tsaren jam'iyyar ku, kamar zuwa wani lokaci ne kake jin wannan wahalhalun? Kwanaki na yi wani magana na ce shi matsalar da 'yan Najeriya suke ciki na wannan matsala mai gushewa ne a ƙaramin lokaci. In ka duba jaridar Aminiya ta buga labarin, Leadership Hausa ta buga labarin, sa'annan akwai jaridun turanci da suka fassara labarin. Shi wannan yanayi da ake ciki yanayi ne mai gushewa a ƙanƙanin lokaci bi izinin ta'ala. Kamar zuwa lokaci saboda ni ina bai tabbatar maka idan gwamnatin nan ta yi wata 6, 'yan Najeriya za su shiga wani walwala da shauƙin rayuwa wanda ba su taɓa shiga ba. Bisa dukkan hange da ake yi, dalilin da na gaya maka halin nan, yau idan aka ce yadda ministocin nan suka zauna akan kujerunsu, aka sassaka ma'aikatun shirye aka fara cire kwangila, aka fara cire abubuwa. Yau in aka bada kwangilan aikin hanya, akwai wanda masu supply din kwalta ne, akwai direbobi masu ɗauko kwaltan, akwai masu kawo garawo, akwai masu tuka motocin aiki, akwai masu sarrafa na'urorin aiki, akwai injiniyoyi. Za a biya 'yan kwangila, za a cire musu mobilization, za a cire musu abubuwa, kuɗi zai fara yawo a tsakanin al'umma. Ka gane? Kamfanin Ministry of Agri in ta fara aiki, za a fara bada kwangila abubuwa da dama. Ka gane? So za a samu miliyoyin ayyuka. Irin wannan kukan ba za ka ji shi ba, sai dai ka ji kukan rashin godiyar Allah, amma ba dai irin wai kuka na yanayi da ake ciki wai na abun nan ba. Kuma yanzu tsarin nan da aka fara yi, kowace jiha an tura mata naira biliyan 5, sannan an ninka mata, wata ma jihar ninka mata kuɗin ta 3 aka yi na grant din da ake bata na federal allocation. Abin da ake bata, jihar da ake bata biliyan 3 ko biliyan 4 sai kalla an tura mata biliyan 14 lokaci guda. Wannan kuɗin ba za su yi yawo ba ne? Dole gwamnonin jihohi za su biya kuɗin 'yan kwangila, za a biya kuɗin pension da gratuity. Yanzu mu a jihar Yobe ba kalli an biya kuɗin pension da gratuity ba, ba kalli an biya wasu arrears, an tura wasu abubuwan scholarship, wasu abubuwa. To irin waɗannan abubuwan kuɗin idan gwamnatin tarayya ta fara yi, kuɗin za su fara yin yawo. To aiki ba maganar anan shine ana tura waɗannan kuɗaɗen. To amma idan ka ruba shi kuɗin a karan kansa ai bai da daraja. Yanzu misali, yanzu muna nan birnin Abuja, inda da za ka je ka ci abinci misali mai kyau na naira 2,500, ka ji dama sai kashe naira 5,000 abin da ka ji yanzu. Saboda mutane na ganin cewa kudin darajarsa ya sauka, bayan darajarsa ya sauka kuma yana da wahalar samuwa.
wanda wasu ke ta'allaka haka din akan manufofin gwamnatin da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bullo da su ne. Haka ne? Wato duk abin da za a kawo shi inda mai kyau ne, farkon yinsa sai an samu kalubalen shine abin zai yi tsanani, amma idan aka yi haƙuri dukkan abin da ya kawo cece kuce a Najeriya ba komai bane, gaggawa ne. Na rantse da Allah, na yi imani da Allah har cikin raina a iyaka sanin da na yi na tsarin gwamnati, 'yan Najeriya sai sun yi alfahari da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda tsarin da take da shi duk wanda ya je karanta ya gani ya yi hangen nesa. Wato kasan da yawa wasu tunaninsu na yau ne, me yau ake ciki, ba tunaninsu me gobe za ta haifar ba. Shi kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai zurfin tunanin me gobe za ta haifa. Yau duk abin da zai yi yau a ji daɗi, gobe a shiga tashin hankali, ba za ka taɓa kallon ya kawo wannan tsarin ba. Akwai jawabinsa da yake kafin a shiga gwamnati ya ce, no matter how long you protest, I will remove fuel subsidy. Ya ce ko wani irin zanga-zanga za a ci gaba da yi inda har ya zama shugaban ƙasar Najeriya, sai ya cire fuel subsidy, sai ya cire wannan tallafi na man fetur, saboda tsari ne wanda kawai wasu mutane takaitattu ake tallafawa suke jin daɗin abin, kuma wasu ƙasashe ne suke cin gajiyar wannan tsarin. Man Najeriya za a zo ana siya a wannan farashin, ana fita da shi Cameroon, Chadi, Niger, ina da ina. Yawa, a wannan magana taka da kawan su, idan ana maganan tallafin nan wasu ke cinye kuɗin kamar cin hanci kenan, kuma ana fita da shi ƙasashen waje da sauransu. Ai gwamnati tana da hukumomin yaƙi da cin hanci, tana da hukumomin da suke kan iyakoki waɗanda ya kamata ce sun hana fita da waɗannan abubuwan ƙasashen waje. Sannan kuma idan muka ɗauki kansa tallafin na a karan kansa, idan gwamnatin da gaske take, wasu na ganin cewar ya kamata a ɗauki matakan da an san suwa ke shigo da man nan, ina man yake zuwa, nawa ya tallafin a basu, ba tare da laifin wasu masu cin hanci ɗan kaɗan sun jazawa gaba ɗaya al'ummar Najeriya halin da ake ciki a halin yanzu ba. Wani zai ce kamar wannan gazawa ne na gwamnati. Yau to shi abin da yake tafiya, akwai wani kalmar Hausawa da suke cewa rigakafi ya fi magani. Shi magani wani abu ne da zai kawo maka sauki akan matsalar da kake ciki, rigakafi kuma abu ne da zai toshe hanyar shigowar wannan matsalar. Shi tunani da kwakwalwa na Bola Ahmed Tinubu tunani ne na rigakafi, ba tunani ne na magani ba. Tsarin da ya ɗauko na daƙile wannan hanyar ne. Duk abin da za ka ɗauki matakin yaƙi da cin hanci waye a ɓangaren man fetur, ka saka EFCC, ICPC waye ana bibiya, wannan magani ne. Shi kuma da rigakafi ya zo. Shi yasa nake gaya maka tsarin gwamnatin mutane ne sun yi gaggawa. Amma ina mai tabbatar maka, idan gwamnatin nan ta ɗau seti, wannan magana na zo na gaya maka, zan zo kuma zan sake gaya maka wata rana. Sai 'yan Najeriya sun yi alfahari da tsarin wannan gwamnati, saboda har yanzu wasu 'yan Najeriya ba su san waye ne shi Bola Ahmed Tinubu ba. Tsarinsa na rigakafi ne, ba na magani ba. Rigakafi kuma ya fi magani. Shi duk wani matsala ƙoƙarinsa ya za a yi ya daƙile ta ne, ba wai ya magance ta ba. Magani yawan an yi relief ake samu, amma rigakafi ba a ma samu wannan. Kar ka manta ku 'yan siyasa ne. Yanzu da dama daga cikin talakawan da suka zaɓe kuma wasu suna da na sanin zaɓen ku, saboda halin da suka ce kun jefa su a ciki. Gaskiya ne. Ba ku fara wannan zai shafan ku. Wannan duk ɗan Najeriya wanda yake da tunanin kallon gobe, wallahi yana alfahari da wannan gwamnati, kuma yana kyautata mata zato na kallon cewar tabbas za a shiga cikin wani rayuwa na jin daɗi da walwala, wanda 'yan Najeriya za su samu ingantaccen rayuwar da suke tunani a mafarkinsu. Amma sai dai bangare guda dole za ka samu waɗanda kuma wani fa yanzu ba kawai iya tuna menene yanzu. Akwai mutumin da yanzu shi kawai talaka menene tunanin sa kuma ba kasar ba. Shi talaka yana mutanen sa mai zai ci yanzu nan jima da gobe. Yanzu shi wannan shugaban kasa ne, tunanin sa ya za a yi kasa ta yi surviving, wani kuma shi tunanin sa ya za a yi shi ya yi surviving. So akwai irin waɗannan mutanen, duk mai san kansa wanda bai da tunani ko kishin kasarsa zai kalli gwamnatin nan ta tsananta masa. Amma duk wanda kasar nan ne take ransa, ko kuma kallon cewar al'ummar kasar nan ne suke ransa, wallahi yana alfahari da wannan gwamnatin, saboda tsari ne wanda zai cire Najeriya daga kangin da ake ciki, zai dakile dukkan wani shigowar matsalan da Najeriya ta abin da ake magana nan
shi rayuwar talaka kullum yana ƙara ƙasa ne. Su ko manya shugabanni 'yan siyasa walwala da jin daɗin su kullum yana ƙara sama ne. Kar ka manta yanzu a bayan nan yayin da 'yan Najeriya ke kuka dangane da matsalolin da janye tallafin man fetur ya haifar musu. A daidai wannan lokacin ko ake magana an ƙara wa shugabanni ƙasa albashi, an ƙara musu wannan, an yi musu wannan, an yi musu wannan. 'Yan majalisu wannan labari ne na kanzon kurege kuma ina ga kaje ta fito ta kare. 'Yan majalisu har ma gashi mun ga shugaban majalisar da ta Najeriya yana bayanin cewa an kowa zai ji alert an tura masa kuɗin zai je dan walwala shakata ya fito da sauransu a daidai lokacin da ɗan Najeriya ke cikin wani hali. Kana ga wannan ba za a iya bayyana shi da cewar kamar su shugabanni musamman ku da ku zo a jam'iyyance kan ku sani ba tare da la'akari da halin talakawa ke ciki ba. Kai dan jarida ne ba dan siyasa ba, da dan siyasa ne zan danganta ka da dan adawa ne saboda tambayar naka. Kowa ya sani maganar da shi shugaban majalisa ya fito yayi ba abu ne wanda ya shafi na karin albashi ko kuma a'a wani abu ba. Wani allowances nasa ne na tsari wanda suke gudanarwa na cikin gidan majalisa. Maganar ƙarin kuɗi kuma a 'yan siyasa da sauransu wannan magana ne na ƙanzon kurege. A yanzu ma'aikatan gwamnati ma da suke jin daɗi zan ga kalli babban gini in kana tafiya a ƙauye za ka kalli in ba ɗan kasuwa ba ma'aikacin gwamnati ne. 'Yan siyasa kullum salarin su raguwa yake. Salarin kansila na 99 ya fi na yanzu na 2023 da ake ciki. Wannan ina mai tabbatar maka kaje ka duba ka gani. Ni nan wajen na yi SSA a gwamnatin da ta shuɗe lokacin gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam. Na yi SSA a gwamnatin da yanzu take ciki. Wallahi ta ƙara kuɗi a ma'aikatan gwamnati amma 'yan siyasa ba ƙara musu kuɗi. Duk wani abin da ake ana faɗa ne domin ɓatanci a 'yan siyasa. Amma magana an ƙara kuɗi a 'yan siyasa. Haka kuma presidency in ka je kalli SSN da ya a zamanin Goodluck Jonathan. A zamanin Buhari ya fi minista samun salari da kuma abubuwa. 'Yan siyasa kullum rage musu salari ake, ma'aikatan gwamnati ne ake kara musu. To amma shi ɗan siyasa shi ne wanda yake kusa da al'umma a koda yaushe kuma wanda kake kusa da shi ne zai raina ka ko kuma zai ci maka mutunci. Amma shi ba shi da burin da ya wuce da ya kallon cewar ya za a inganta rayuwar al'umma. Kuma ban barka ba maganar da ake faɗa na talakawa nan su ne suka zaɓi gwamnati. Tsarin da gwamnatin tarayya tana taimakawa talakawa direct. Tinubu saboda kwakwalwansa da basirarsa na kallon cewar ya za a ya dakile wannan wahalar ne sai ya tura kuɗin da za a tallafa wa talakawan kusa da su shine sai ya tura wa gwamnatin jihohi. Da a wannan gwamnatin tarayyar da ake bayarwa mutum ɗaya zai zo shi ya yanke na jiha guda ya yi babakere ya yanke ya tara kowa. To amma yanzu direct kuɗin ya je jiha kaga satan zai ragu. Ba wai zan ce ba za a yi sata ba ko kuma ba za a yi babakere ba, amma in ya je shi jiha ya je kusa da talakawa. Amma kuma sa'annan su ma gwamnonin jihohin su kai kwamiti. Amma suna cewa su gwamnonin su ne matsalolin waye. Gwamnoni ba su ne matsaloli ba, kamar ni na jiha ta in ka je ka kalli tsarin da mai malamu ne abin zai baka mamaki. Tun tahowa na ɗin nan kullum na duniya ne sai an raba abinci, sai an yi launching, sai ka kalli an fito an yi bikin yadda za a kaddamar da raba abinci a talakawa, kuma ka kalli mutanen da ake taimaka musu nan. Haka kuma jihar Borno. In ka je ka an je an yi a Jakusko, an je an yi a Buniyadi. Ka gane? Buniyadi nan yanki ne inda suka yi fama da rikicin Boko Haram ba inda suka sha fama irin wannan wajen. An je an yi yanzu kan nan an shiga Zombi an shiga. So kusan abin ya shiga kusan ko ina abinci ne tireloli kullum kana zaune za ka kalla ana shiga da tireloli na shinkafa, gero, dawa, taki da sauransu. Wannan kudin kwamitin ne da aka ware. Tuntuni immediately babu wani maganar saurarawa emergency. Tuma kafin wannan ni ina da alaka da shugaban wannan hukumar agajin gaggawa. Kudin yana shiga yadda ka san an saita al'amarin take kawai aka fara supply din abubuwan kayan tallafi iya shiga ana rabawa. So kaga wannan tsari ne wanda zai dan rage wannan radadin. Ba lalle ne yau ko menene zaka ce zaka yi. Allah ne kawai yake da yake raba kowa a duniyar nan yake numfashi shi kadai ne yake rauna.
amma shugaba Allah ya ara masa sufofinsa, amma kuma ba gaba ɗaya bane. Akwai waɗanda dole duk abin da za a raba shinkafa buhu 100 adadin yawan ku, akwai wanda ba zai samu in ku 100 ne. Masu kallo duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na kukan kurciya, wanda a cikinsa muka tattauna da Honorable Haruna Sardauna, wani jagoran matasa na masu ruwa da tsaki na jami'ar APC a shiyar arewa maso gabas, da yau tattaki har zuwa ofishinmu da kenan Abuja domin kawo muku wannan zantawa. Honorable, muna godiya kwarai da gaske. Na gode sosai. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka domin kawo muku wannan shiri, Hassan Mai na kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya. Wani rashin